Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ɗaya ga watan Oktoba shekara ta 2020, ni Maryam Sulaiman mai Bazazzagiya ina taya 'yan uwana 'yan Najeriya cika ƙasarmu shekara 60 da samun 'yancin kai. Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu, Allah ya yi wa shugabanninmu jagoranci su mulke mu bisa adalci. Sannan wani abin farin ciki a wannan rana, gashi za mu gabatar muku da wannan tasha mai Bazazzagiya TV. Muna farin cikin gabatar muku da tashar mai Bazazzagiya TV, haske maganin duhu, tare da tafe da shirye-shirye na musamman kamar su gasar yi wa miji karatun alkur'ani mai girma, gasar yi wa iyaye karatun ƙur'ani mai girma, tarihin farfesoshin Hausa, muryar diwanin waƙoƙina, matakin nazarin rubutacciyar waƙar Hausa, soyayya tsimagiyar kan hanya, tarihin garuruwa da duwatsu, tarihin mawaƙa da manazarta waƙoƙi. Kasance da tashar mai Bazazzagiya TV ta hanyar yin subscribe da danna ƙararrawa. Mai Bazazzagiya TV, haske maganin duhu. A yadda suke yin bayani, to saboda haka akwai wannan imanin cewa za a ga abincin, kuma nan da nan sai a ga abincin ya ƙare, sai a ce ai da madarkaci da kufai na da kamace su ne